Yawa, kamar yadda kuke gani wannan shine PayPal account ɗina, ga nan balance ɗina a nan, wannan shine balance ɗina. Idan na jawo ƙasa na yi ƙasa, za ku ga transaction ne na kamfanonuwa da dama wanda suka turo min. Wato matsalan da ake samu tun daga wurin buɗe PayPal, mutane suna buɗe PayPal account ɗin da ba shine ya kamata su buɗe ba, shine yasa ko da wani lokaci sun buɗe in an turo musu kuɗi baya shigowa. Za mu nuna muku yadda ake register PayPal account ɗaya bayan ɗaya. Akwai step har guda 5 wanda za ka bi kamun ka buɗe PayPal account. Biyo mu cikin bidiyon. Wayannan step guda 5 ɗin da kuke gani su ne za a bi kamun ka buɗe PayPal ɗinka ya fara aiki kuma ka tura masa kuɗi. Inda ya harba kama wayannan abubuwan ba, PayPal ɗinka ba zai yi aiki kamar yadda kake tunani ba. Shine step na farko shine ka nutsu ka kalli bidiyon nan har ƙarshe, sannan ka yi subscribe din channel ɗina. Step na biyu kuma shine yadda za a yi register. Step na uku kuma za mu yi linkin da national ID card. Step na 4 za mu yi confirm din registration din mu ga yayi ko bai yi ba. Step na 5 kuma shine za mu yi shiga setting mu saita wasu abubuwan da ba yi setup din su ba, sannan za mu yi linkin da bank ko kuma credit card. Bari mu fara da step 1. Ka tabbatar ka yi step 1, yanzu za mu shiga step 2. Yau kamar yadda kuke gani daga kago ka taba link din zai kawo ka wannan page din ne, gashi nan www.paypal.com/ls. wannan page din zai kawo ka. Za mu ajiye muku link din a description din bidiyon nan. Daga ya kawo ka wannan page din sai ka yiwo ƙasa, ka zo ka zaka gani gashi nan inda aka sa PayPal 2 types of account. Nan aka sa personal account, nan kuma aka sa business account. To business account za mu zaɓa saboda personal account baya aiki a cikin Najeriya. Yanzu mun zaɓi business account, bari mu zo mu yi danna continue. Daga ya buɗe gashi nan ya nuno nan wurin aka ce sign up for a business account. Nan wurin aka ce enter the email address that you are using. A nan wurin sai ka zo ka saka email address ɗinka. A nan wurin sai ka saka email address ɗinka. Yau daga ka sa email ɗinka, ni yanzu na saka email ɗina, daga ka sa email ɗinka sai ka zo ka danna continue. Daga nan zai nuno maka ka sa password. Gashi nan sa password. Ok, daga ka sa password ɗinka, a ƙarshen password ɗin ana so ka saka word ɗin da yake da ƙarami da babba. Misali kaman ƙaramin A da babban wani abu, capital small letter da capital letter a ƙarshen password. Daga kasa sai ka zo ka danna continue. Yau daga ya kawo ka wannan page din suka ce ka gaya mana abubuwa game da kasuwancinka. Gashi nan wurin face ne sai ka zo ka sa sunanka, nan wurin last ne nan sunan babanka, nan wurin business name, nan ma ka zo ka saka sunanka, sai ka zo nan wurin shine wurin phone number, nan ma ka sa number ka, sai ka zo wurin da aka ce business address, kawai ka saka address in inda kake, nan ma ka ƙara saka adireshi na biyu, nan ma ka zo ka rubuta sunan state din da kake. Gashi nan ni na sa, nan ma ka zo state, nan ma ka ƙara saka state, nan inda aka saka postal code za ka sa kowane gari tana da postal code. Yadda za ka duba kawai ka je ka shiga intanet ka rubuta garinku ya ka saka postal code, za a nuna maka na garinka. Daga nan sai ka zo ka danna wannan tick din, gashi nan an danyi good a nan wurin, sai ka zo ka danna agree and continue. Daga nan zai nuno ka wani page, gashi nan aka ce describe your business. Ana musun ka siffanta musu ya irin kasuwancinka yake. Sai ka zo nan wurin gashi na ka rubuta type of business, sai ka zo ka danna wannan dan kan arrow. Da ka danna zai nuna maka ga sunan kasuwanci kala-kala. To kawai in ka zo ka danna kawai wannan sole proprietor din nan, gashi nan wannan kawai ka zo ka zabe shi. Nan wurin ka zo ka zabi, ka yi ƙasa nan ka zo ka zabi ƙasarka. Ok, da bayan ka zaɓi ƙasar ka sai ka zo nan wurin ka sa musu wani kalan product ne kake amfani da shi. Kawai ka zo ka sa musu kawai ka sa musu goods,
nan wurin kuma business URL sai ka zo ka shiga internet sai ka zo ka rubuta wancan abin da ka zaba, tunda ka zabi self proprietor ne kawai sai ka zo ka rubuta shi a internet. Bayan ka rubuta shi zai nuno maka website da dama na wannan irin wannan business din. Sai ka zo ka shiga irin website din, misali kamar wannan website din ga sunan, sai ka zo ka shige su. Bayan ka shige wannan website din, to abinda za mu yi anan shine za mu kafi URL din website din ne, shine a mazaunin shine kasuwancin mu kenan. Gashi nan wannan abun sama shine zan kwafa gaba ɗaya na je na sa musu a maimakon shine business ina wanda nake yi. Okay, bayan na kwafe shi, okay, yanzu na je na kwafo link din website din, sai na zo sai na saka shi a nan wurin. Yanzu na saka musu shine ya zama kaman shine website ina da nake yin business da shi. Nan wurin bar yawa, sai ka zo ga nan option kawai ka zo ka zabi kowanne a wurin kawai. Kowanne yanzu ni misali zan iya zaben religion and good story din nan. Is okay. Kawai daga nan sai na zo na danna continue. Daga nan zai nuno wani website, nan shine date of birth, nan shekarunka za ka saka. Gashi nan ka gama sa date of birth ɗinka, nan ka zo ka sa date of birth ɗinka, nan ka zo ka zaɓi ƙasan da kake shine nationality inan kenan, sai ka zo ka sa musu wani irin identity ne kake so ka sa musu. Ni na sa yanzu national ID card, ga nan nin number na sa a nan wurin. Sai ka yiwo ƙasa, a nan wurin an ce home address. Kawai abin da za ka yi, in ka zo wannan tick ɗin, ga nan tick a nan wurin, kawai ka zo ka danna tick ɗin, kawai zai nuno kawai kamar na da ne ake amfani da su. Bayan ka gama sai ka zo ka danna submit. Daga ka danna submit, gashi nan sun ce welcome to PayPal business account, get pay now. Yanzu mun gama bude PayPal account, mun yi step 1, sannan mun zo mun yi step 2 yadda za ka yi linkin din national ID card ɗinka. To yanzu abin da za mu yi na gaba shine za mu yi confirm din registration din magani. Yadda za mu yi confirm din shine kawai daga nan za ka je ka duba email ɗinka. PayPal sun turo maka message ta email, za ka je ka shiga email ɗinka, za ka ga PayPal sun turo maka message. Daga ka shigo email ɗinka za ka gani ga nan PayPal sun turo maka message, sannan kuma sun turo maka confirm your email. Sai ka zo ka shiga wurin da aka rubuta confirm your email. Bayan nan sai ka zo ƙasa gashi nan an rubuta confirm your email, kawai sai ka danna shi. Bayan ka danna shi zai ce nan wurin ka saka password ɗin da ka saka lokacin da kake buɗe email ɗin a nan wurin kenan. Da zaran ka saka password ɗinka sai ka zo ka danna confirm email address. Daga nan mun gama da step 4. Yanzu step da za mu shiga shine step na 5. Step na 5 za mu shiga. Mun yi step 2, mun yi step 1, mun yi step har zuwa 4. Yanzu step da za mu yi shine step 5, setting a link bank account card. To abin da za mu yi daga nan shine za mu shiga inda aka saka PayPal ɗin nan ne, ga nan inda aka saka option a nan wurin, ga nan option a nan wurin. Za mu zo mu shiga option ɗin. Daga ka zo ka danna option ɗin, sai ka zo ga nan wurin da aka rubuta summary, sai ka zo ka shiga wurin da aka rubuta summary nan. Daga nan zai nuno maka PayPal balance ɗinka, gashi nan da aka rubuta PayPal balance a nan wurin. Daga nan za ka iya turo ma wa PayPal ɗinka kowane irin kuɗi ne kuma zai shigo, ko da baka yi linkin ɗin bank account ɗinka da credit card ɗinka ba zai shigo. In kana so ka yi linkin ɗin bank account ɗinka, za ka yi ƙasa ne ka zo ka wurin da aka rubuta link and compound debit card, sai ka zo ka shiga wurin detail ɗin nan. Daga nan zai nuno maka inda za ka saka bank account ɗinka
da kuma mastercard ɗinka. Card ɗin da ake sawa shine mastercard, in ba dai mastercard bane ba zai taɓa yi ba. Daga nan kaga PayPal account ɗinka zaka iya turo masa kuɗi daga ko ina ne a faɗin duniya. Sannan kuma kana so zaka ɗora masa hoto, a nan baya nuna wurin da ake ɗora hoton, sai dai in ka sauke application ɗin PayPal account. Zaka je ka shiga Play Store kai rubuta PayPal, za su nuna maka da application ɗin PayPal. Bayan ka sauke su, in kai login da password ɗinka da email ɗinka zai nuna maka yadda zaka saka hotonka. Sannan kuma zaka samu irin kaman customer name, irin username haka, wanda ko da ya turo maka payment ba sai lalle an ga email ɗinka ba. Daga nan ka gama buɗe PayPal account, zaka iya turo kuɗi ta ciki, kai ma kuma za a iya tura ma. Mun gode. Kada ka manta ka yi liking ɗin bidiyon nan, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa da abokai, ɗan uwa ga abokan arziki. Mun gode.